Hello my people, this is Kaswa Mawaka. Today we want to talk about Almajiri. We know people talk about this, but many people don't even know what is Almajiri. Almajiri, the beggars. This is Almajiri Swags. Me ra'ayinku yan uwa akan almajirai? Me ra'ayinku yan uwa akan almajirai? Almajirai, me ra'ayinku yan uwa akan almajirai? Me ra'ayinku yan uwa akan almajirai? Almajirai, almajirai, me ra'ayinku yan uwa akan almajirai? Me ra'ayinku Zuljalal Kaliki Ubangijin almajirai, mai kuɗi talaka har da wanda ba su da rai. Na taho gare ka zana yau batun almajirai, ka sa na gita in gama ba wanda za ya ɓata rai. Al'ummar ƙasar mu na ta zantukan almajirai, wa gwamnatin ƙasar mu na ta ƙoƙari kwarai suna ta ƙoƙari su hana yin bara almajirai. Da tambayoyi yau na zo gare ku zana yi muku, to me ye amfanin da bara almajirai ke muku? Har da za ku kama zantuka kuna shiga uku. Tambayar da zana yau akan bara guda uku, wai bara halarce ko larura ko ko wajibi? Dan ko na ga ɗan arewa sun ɗauke ta wajibi, har suna ta yi a ko'ina gari suna ta bi, birnika da ƙauyuka suna ta yi tsibi. Tambayar da yanzu zana ƙara sambaɓo muku, wai idan za a yi karatu dole sai an yi bara, ko ku so na zuciyarku ne ya sa kuke bara? Idan ku so na zuciyarku ne ya sa kuke bara, ku gane yau bara tana nakasta masu yin bara. Kaɗan suke zuwa gari su gagara. Kai da kake san yaran mutan gari su je bara, me yasa ba ka sa ƴaƴanka su ta yin bara? Ka kwashe naka ka saka su dan su karantu, ba ka san a duniya su zo su wahaltu. Me yasa kake biɗar waɗansu su cutu? Wajibi gare mu dole mu yi karatu, birnika da ƙauyuka mu je makarantu, yara har da manya duk mu je makarantu, mata har maza mu tashi mu yi karatu. Babu wajibi gare mu ta yin bara. Ɗan uwa mu tausaya wa masu yin bara, kar mu bar ɗiyan mu tituna suna bara, ba abinci ba kuɗi mu bar su su bara. Mu gane rabbana ubangiji zai yi kira, idan ka cuci ɗanka dole za ka yi jira. Mu gane duniya a yau tana gidan tara, duk abin da kai wa ɗanka to ka yi jira, dole za ya yi kamar ruwa da kankara. Gyara halin da karkara, kar mu sauka duniya mu yi da kankara. Alhajin suwaz nake ka bai tuka tara, ku yi haƙuri dangi abin da na faɗa, na sani a dole za ya sa ku mun faɗa. In ku kai faɗin ku dole za ku hau gada, fas ina ta gaisuwa gare ku na daɗa, har da heta na yi gaisuwa gare ku da, har da yanzu ɗan kuna daban-daban kaɗa. Alhaji suwaz ne ɗan zazzauke magana, gani a birnin Legas zaune gidana. Kar mu yi bara dangi, kar mu yi bara, kar mu yi bara, mu tashi mu nema dangi, kar mu yi bara, kar mu yi bara, banda yin bara, mu tashi mu nema dangi.